ya dawo. Yara soja, SK janar shi ne zai kawo. soja a gaishe ka. SK janar sako ni ne na kawo. Yara soja, Duk ci gaban sojoji shi ya kawo. Na gode. Sara da suka gamji dole ne zai tsaya. yara soja, Sun bi kadan su ga bayan ka ba su aya. soja a gaishe ka. Dan hajiya fatan maka tsanna canzan tsaya. Yara soja, Mai duniya na lura munafiki zai soja kusa. a gaishe ka. Fannin alkhairi sani baka gaza. Yara soja, Mai shuka alkhairi kuma kunga baya rasa. soja a gaishe ka. Kai dukiya ce ko banki tana son Soja a kula. gaishe ka. Me yin tunanin manya kunga ya zama gida. Yara soja, Jannar lisani aske gwanin amana na soja kowa. a gaishe ka. Mugun nufi iya sauka kansu ba su iya. Yara soja, SK yau MC yola na zo gurin soja a ka. gaishe ka. Allah ya saka ma janar kai ne na kowa. Sauti daga mcrecordblog.com. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Soja a gaishe ka. General Usman Rutaya soja ina maka fatan alkhairi. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Soja a gaishe ka. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Allah masanin sirrin cikin duniya. Me yau da gobe ka dafa min ɓarshen wuya. Allah shi yayyo da ke duniya. Shi ne ya kage janar cikin duniya. Amma a cikin su akwai guda ya fi kowa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Gaske ne soja. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Allahumma salli ala sayyidil karimi Muhammad manzanin Allah ar-Rahim. Allahu kasa da sahabbai al-Karim. Kasa sharafawa cikin su ar-Rahim. Sai kasa General SK ritaya ba shadawa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Shit. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Gaske General ne mai ritaya. Idan ka ji buɗa wannan sai amarya. Asara soke gamji zai tsaya. Ai dole a barka SK mazanjiya. General Usman SK mai tarbiya. Zakin dawa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Mahauta jan daɗi suke rigewa. Harsashi ne soja yake rigewa. Masanci kogi ne ya iya. Ga General gatan mu yan arewa. Har ma kudu duka nasa har arewa gatan kowa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Taken General yau zan buga. Idan ka ji taken sai ka jijjiga. Aidan faɗi sunan SK ba ziga. Gatan nono ofura kuma ga siga. Ai soja tsaron al'umma shi yake adawa gagewa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Na ɗauki jakata zan je Katsina. Na sauka Kano rara ya hana ni kwana. Ya ce, ‘yan masu ka wuce ka kwana. Ka kwana gari na shi ne manufana. Na kwan Katsina wanda kwa gidan su rara dan baiwa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Ayya kai. General Usman Ritaya soja mu ne maka fata na alkhairi. Lallai Katsina wanda kwa suna da kara. Da mammin alkairi a gidan su rara. Na tashi Abuja zan tafi Bagadara. Na sauka gidan SK General na soja.
da kamina alkhairi Allah ya saka dan baiwa. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usmanu ritaya soja mu nai maka fata na alkhairi. Shekara ta dawo mai gidana, na doka kalangu domin ba ka barna. Kyautar mai kyauta sai da gauna, kaban kyautar mota baza mai gidana. Domin aure na ya zo can a Bauchi ba ni da komai. Mun gamsu da aikin soja shi ne manufata. Happy New Year. General Usmanu ritaya soja mu nai maka fata na alkhairi. Gaske muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar SK mun yaba. Gaske muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. Ya makaki guda mahalicin albasa mai ganye. SK muna jira. To shi ya ban dama na fito a gare na kere waɗan jemagi. Najeriya muna bara. Mai san Rasulillah ai dole na sa ciki dan mu bar 'yan kage. SK muna jira. Na sa Rasulillah manzon mu guda ɗaya duniya dan shi ne. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. Na yi nisa na sauka Abuja yau can garin zan kwana. SK muna jira. Sani kuka ya sake ka kula da ni duk jiki na kuna. Najeriya muna bara. Yan ƙasar nan wai na muka sa gaba ina muka kwana. SK muna jira. Ina tuna ma maganar mu ta baya waya batun talakawa. Mai adawa na je ka kula janar ya biyo ta kanka. SK muna jira. Toni ramun mugunta ai wataran da kai za ta rubta kanka. Najeriya muna bara. Sani kuka ya sake ka kula da mu babatin lashakka. SK muna jira. Sa da sasai su dinga ladama sansanin makiya yunwa. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. Gaisuwa na yi wa Baba Buharin duniya mai gidan talakawa. Duniya an san ka uban gidan mai gida na giwa. Ga General Buratai kuce da shi dan baiwa. Ingiya ta yi kuce masa SK General ne na sojoji. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. MC Yola san kulle tambura wanda na furta. SK muna jira. Ina tuna ma batun aure na mai gida na kar da kamanta. Najeriya muna bara. Sani SK General na zo ni MC gaban kyauta ta. SK muna jira. Ka bani kyautar mota ta shiga na hau na tserewawa. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. SK muna jiran ka Najeriya muna bara. Ga Baba Buhari ga Janar Buratai mun yaba. SK